jinjir family muna murnar aure domin Safiya da baby za su shige cikin ɗakin aure. Sone mafarin kauna shi aure fa alkhairi ne. Baby da Dakta Mubashir sun dace da auren kauna. Ga Safiya da Awwal sun auren su masha Allah. Ummi da baba ina fatan ƴaƴan ku sai ya dace. Sone mafarin kauna shi aure fa alkhairi ne. Baby da Dakta Mubashir sun dace da auren kauna. Ga Safiya da Awwal sun auren su masha Allah. Ummi da baba muna fatan ƴaƴan ku sai ya dace. Sone mafarin kauna shi aure fa alkhairi ne. Baby da Dakta Mubashir sun dace da auren kauna. Ga Safiya da Awwal sun auren su masha Allah. Ummi da baba muna fatan ƴaƴan ku su dace. Farko na sa Allah sarki wannan da ke raya ni. Shine ya mun baiwar waka kan nake yi gani. Wasu su ji daɗi har ma in suka ganni su nuna ni. Shine ya kage amarya da ango yanzu sun zarce ni. Allah ka ƙara dubin nasara a gare mu miyo dace. Sone mafarin kauna shi aure fa alkhairi ne. Baby da Dakta Mubashir sun dace da auren kauna. Ga Safiya da Awwal sun auren su masha Allah. Ummi da baba muna fatan ƴaƴan ku su dace. Allah ka ƙara salati ga annabi shugaban manzanni. Wannan da na yi sanin cewa darajarsa ne ka aje ni. Shi kansa auren nan sunnar sa muke kwafa ku ji gani. Allah silar wannan auren da ake ka ƙara da gani. Allah ka sa daraja nasara auren ga ayyo dace. Sone mafarin kauna shi aure fa alkhairi ne. Baby da Dakta Mubashir sun dace da auren kauna. Ga Safiya da Awwal sun auren su masha Allah. Ummi da baba muna fatan ƴaƴan ku su dace. Yake amarya Amina dan zauna ki saurare ni. Angonki ya zama komai gunki a yanzu to kin ji ni. Hakuri ake a ciri bar aure ya fi duk wani tsani. Ki kira shi ya yake marshe gwaba baby ashe kin ji ni. Dangin sa ja su jikin ki kware baby fa kin dace. Sone mafarin kauna shi aure fa alkhairi ne. Baby da Dakta Mubashir sun dace da auren kauna. Ga Safiya da Awwal sun auren su masha Allah. Ummi da baba muna fatan ƴaƴan ku su dace. Safiya tamkar kanwa kike a gare ni ba wani wasa. Aure ibada ne aka yi a cikin sa ba wani gasa. Kai tarbiya a gare ki Safiya na saki baki da wasa. Awwal rike ta akwai ilimi a gare ta kare kai wasa. Ka soke haƙin ƴaƴayen ka kware ku sun dace. Sone mafarin kauna shi aure fa alkhairi ne. Baby da Dakta Mubashir sun dace da auren kauna. Ga Safiya da Awwal sun auren su masha Allah. Ummi da baba muna fatan ƴaƴan ku su dace. Dakta Bashir ka ji ga wani baiti zana ma a takaice. Baby amarya ce a gare ka da san ka ta jajirce. Daure rike ta amana ya zama haƙin ta ka jajirce. Ko da gidan aljanna ku tashi a tare ka lamunce. Allah shi sa albarka Bashir baby fa kun dace. Sone mafarin kauna shi aure fa alkhairi ne. Baby da Dakta Mubashir sun dace da auren kauna. Ga Safiya da Awwal sun auren su masha Allah. Ummi da baba muna fatan ƴaƴan ku su dace. Kai ma Muhammad Awwal zo ka ji zantuka zafafa. Ita dai Safiya amarya ce a gare ka sun amsa fa. Ka ji tausayin ta ka zamga tanta yana cikin tsari fa. Ka zama mutum mai sanyi Safiya gare ta kwai hujja fa. Sani yawan uzuri a gidan aure yana sada ce. Sone mafarin kauna shi aure fa alkhairi ne. Baby da Dakta Mubashir sun dace da auren kauna. Ga Safiya da Awwal sun auren su masha Allah. Ummi da baba muna fatan ƴaƴan ku su dace. Zan so a ce ku rike zance na daddakan ba wasa. So ne mafarin kauna domin so akan yi da wasa. Kauna guda ɗaya ce sannan ita tafi karfin wasa. Ba ta shiga sai in so ya shiga kana tare da daddakan so baya burgen matukar kwai kauna. Sone mafarin kauna shi aure fa alkhairi ne. Baby da Dakta Mubashir sun dace da auren kauna. Ga Safiya da Awwal sun auren su masha Allah. Ummi da baba muna fatan ƴaƴan ku su dace. Iyayen amare kun nasara ƴan
kan ina gaida ku. Ummi da baba ƴaƴan ku akwai da zuwa muna shaidar ku. Ya tarbiyar addini ni kan naji sun gadon ku. Baban amaran namu Muhammad jinjiri jego ne. Dan tarbiyar ku da tasa a hannu ne kuka yi madalla. Sone Mafarin Qauna shi aure fa alkhairi ne. Baby da Dr. Mubashir sun dace da auren Qauna. Ga Safiya da Awwal sun auren su masha Allah. Ummi da baba muna fatan ƴaƴan ku su yi dace. Baiti na dangin amare zan shiga ta kuyo ta taki. Dan yanzu zan shiga seti na ƴan kan na dan bar tsaki. Saki gangunan ka kawai dan sarki zaka sha mamaki. Dangin amare akwai kishi watakil aje ko minki. Babu babbar kyauta mu ji ruwan kuɗi na yi dace. Sone Mafarin Qauna shi aure fa alkhairi ne. Baby da Dr. Mubashir sun dace da auren Qauna. Ga Safiya da Awwal sun auren su masha Allah. Ummi da baba muna fatan ƴaƴan ku su yi dace. Familin amare zan shiga kan gaisuwa ta gata. Maman amare ce ita baba da gaisuwa ta gata. Ni da Hajiya Ashe Baturiya anti Murja gata. Mama yar Hajiya mai jidda na gaida ta. Na gaida Hajiya Jamila da umman sallarin mutanen. Sone Mafarin Qauna shi aure fa alkhairi ne. Baby da Dr. Mubashir sun dace da auren Qauna. Ga Safiya da Awwal sun auren su masha Allah. Ummi da baba muna fatan ƴaƴan ku su yi dace. Alhaji Muhammad jinjiri family muna murna zalla. Domin Safiya da Baby za su shige cikin ɗakin aure. Alhaji Muhammad jinjiri family muna murna zalla. Domin Safiya da Baby za su shige cikin ɗakin aure. Alhaji Muhammad jinjiri family muna murnar aure. Domin Safiya da Baby za su shige cikin ɗakin aure. Sunna garin kan sai na saka rabana aiki na dar. Muna ta yin murnar aure. Domin kwashi ne yasa daktakan waka nake murya ta car. Muna ta yin murnar aure. Ikonsa ne ya saka ku kuke watsan kuɗi naira farfar. Muna ta yin murnar aure. Na gan ku da kun sha an koga kwalliya dangin ku shashar. Muna ta yin murnar aure. Sunan Sadiq ya ga amare zan yi ma baiti karkar. Muna ta yin murnar aure. Na ce batun yarinyar nan da muka yi da kai tami ya zo. Alhaji Muhammad jinjiri family muna murna zalla. Domin Safiya da Baby za su shige cikin ɗakin aure. Baitin iyayen amare dole na zo da baya kuna kallo. Muna ta yin murnar aure. Hajiya yan biye da hajja uwar sarki kuna kallo. Muna ta yin murnar aure. Hajiya ga jalla uwa ga bikin mu yau da ita bullo. Muna ta yin murnar aure. Hajiyayya tana nan kaji farin wata ce sha kallo. Muna ta yin murnar aure. Gaisuwa a gurin dangin amare har ango kuma. Muna ta yin murnar aure. Yau daktakan na zo takun murna nake murnar aure. Alhaji Muhammad jinjiri family muna murna zalla. Domin Safiya da Baby za su shige cikin ɗakin aure. Babbar yaya ga amare Hajiya binta to daktakan na zo. Muna ta yin murnar aure. Ga yaya Maryam har Sadiya ga anti Fa'iza ma ta zo. Muna ta yin murnar aure. Ga daktakan na yi muku baiti kar ku bare ne da cin kanzo. Muna ta yin murnar aure. Na gaida anti Munubiya wannan family shine gwarzo. Muna ta yin murnar aure. Na gaida anti Sirayya da yaya Fahima kan sai na zo. Muna ta yin murnar aure. Dangin ku anti Na'ima yau ma daktakan murnar aure. Alhaji Muhammad jinjiri family muna murna zalla. Domin Safiya da Baby za su shige cikin ɗakin aure. Yayin amarya maza wai tun ku zo cikin murnar aure. Muna ta yin murnar aure. Dan kar ku ce dai tsallake oga dan kira shi ne farko. Muna ta yin murnar aure. Ogan mu Shamsu ku ce mai royal lafiya ita ce farko. Muna ta yin murnar aure. Nasa da yaya Aminu jinjiri yaya Nura kana farko. Muna ta yin murnar aure. Sannan Kamali da yaya Jamilu suna cikin baitin karko. Muna ta yin murnar aure. Ga yaya Abdullahi da Faisa suna cikin murnar aure. Alhaji Muhammad jinjiri family muna murna zalla. Domin Safiya da Baby za
za su shige cikin ɗakin aure. Baiti na yayin amarya bai kare ba yan kan ina nan fa. Muna ta yin murnar aure. Yaya Mubarak ga yaya Khalifa baitukan ku suna nan fa. Muna ta yin murnar aure. Ibrahim yaya ga amare jinjinar ka tana nan fa. Muna ta yin murnar aure. Baiti ga babban kani ga amare kawu usi yana fafa. Muna ta yin murnar aure. Turan Sadiku da Umar zan musu baitika na zazzafa. Muna ta yin murnar aure. Su dai abokaina ne dole ina cikin murnar aure. Alhaji Muhammad Jinjir family muna murna zalla. Domin Safiya da Baby za su shige cikin ɗakin aure. Dokta mu bar shi mijin Baby yanzu cikin dangin ka na zo. Muna ta yin murnar aure. Dangin amaryar ka Baby da na kasu zan guda ɗan kan na zo. Muna ta yin murnar aure. Ga gaisuwa ta gare ko mahaifa gun Bashir ina kuzo. Muna ta yin murnar aure. Honorable Abdullahi Ilyas yare ya sane gwarzo. Muna ta yin murnar aure. Shi ne mahaifi ga ango ga maman shi yan kan sai na zo. Muna ta yin murnar aure. Hajiya binta maman ango muna cikin murnar aure. Alhaji Muhammad Jinjir family muna murna zalla. Domin Safiya da Baby za su shige cikin ɗakin aure. Na gaida Abdullahi aboki gun Bashir ajin farko. Muna ta yin murnar aure. Na sa magaji da shi da Sunusa Abubakar matun farko. Muna ta yin murnar aure. Na sa Buhari da shi da Bashir na gaida ku takun karko. Muna ta yin murnar aure. Dama Arubu ya doshi da murna har makin sun zo suma. Muna ta yin murnar aure. Lalle abokai ga ango Dr. Bashir faga Dr. kan na zo. Muna ta yin murnar aure. Bikinmu ne dole ne ku yi murna Dr. kan murnar aure. Alhaji Muhammad Jinjir family muna murna zalla. Domin Safiya da Baby za su shige cikin ɗakin aure. Ya ku gawayen amarya Baby ku tattaro baitin ku na zo. Muna ta yin murnar aure. Maryam Sade su zara ubala Safiya ni zan so a ce kun zo. Muna ta yin murnar aure. Shima'u Amata Maryam Harba da Aisha Fati duk sun zo. Muna ta yin murnar aure. Umaira Z Baby Fati SS ga daktakan na zo. Muna ta yin murnar aure. Na gaida ke bebin Hajiya maman Amjadu murnar aure. Alhaji Muhammad Jinjir family muna murna zalla. Domin Safiya da Baby za su shige cikin ɗakin aure. Ke ma Safiya kawayen naki akwai muhibba ina kallo. Muna ta yin murnar aure. Biki siyaya ina Asma'u Ma'azina gan suna kallo. Muna ta yin murnar aure. Hawa ugoggo na Finasa da Rahama gwagwa sha kallo. Muna ta yin murnar aure. Fatima Amfati da Sadiya Amir Sadiq mata zo. Muna ta yin murnar aure. Dukkanin su gawaye ne ga Safiya ta zama sha kallo. Muna ta yin murnar aure. Ina ta aiko da fatan kai ina cikin murnar aure. Alhaji Muhammad Jinjir family muna murna zalla. Domin Safiya da Baby za su shige cikin ɗakin aure. Sone Mafarin Qauna shi aure fa alkhairi ne. Baby da Dr. Mubashir sun dace da auren ƙauna. Ga Safiya da Awwal sun auren su masha Allah. Ummi da baba ina fatan ƴaƴan ku sai ya dace. Sone Mafarin Qauna shi aure fa alkhairi ne. Baby da Dr. Mubashir sun dace da auren ƙauna. Ga Safiya da Awwal sun auren su masha Allah. Ummi da baba muna fatan ƴaƴan ku sai ya dace. Sone Mafarin Qauna shi aure fa alkhairi ne. Baby da Dr. Mubashir sun dace da auren ƙauna. Ga Safiya da Awwal sun auren su masha Allah. Ummi da baba muna fatan